kake ta yi baka hankali, yara ma ƙanana sun san da kai, ko ka gyara hali ko in tafi. Baba ta bani katon banza, baba ya bani katon banza, ya yi zanyi da katon banza, ɗaya sai ki wurga shi, sai ruwa ya ci katon banza. Yaron sogo, yariye biyayye aure, yaron sogo, yariye biyayye aure, tajiyan baba indani, tajiyan baba duk da boka. Yaron sogo, yariye biyayye aure, yaron sogo, yariye biyayye aure, tajiyan ni kan ba zan yi gada ba. Yaron sabo, yayayye biyayye aure. Kawaye na ku zo mu yi gada, ɗan mata ku zo mu yi gada, mu je ƙauye mu yi ganga. Yaron sabo, yayayye biyayye aure. Mata kun cika ƴan matan ƙauye, za su ku yi kama. Yaron sabo, yayayye biyayye aure. Saboda ku je ɗanu ne ba za ku je yayin da ake ku ba sai da kuka zo nan kuna ta rawa kuna gaɗa kuna walle. Ko ku saurare ni ku ji abin da zan gaya ko kuma da watsa ku da ƙarfi. Kun ga malam muna wasan mu yace zai kore mu. Ba za ku je iyayen ku ta aike ku ba za ku zo kuna ta tada ƙura a gari. Ruwan soko, dalilin biyayyen aure. Ruwan soko, dalilin biyayyen aure. Babu inani, talatuwan babu jikan boka. Ruwan soko, dalilin biyayyen aure. Mata ku zo mu ga ɗayan mata ku zo mu ga. Wannan hirga ne kama da sanar sunna. Saboda Allah ku zo duk ku tashi kula a gari saboda Allah ba za ku je iyayen ku za a aike ku ba ta ku je kuna waka ita zabe mai kama da buta shayin nan na rike ki da na shauɗa miki carbi ai za ku ƙara taruwa ne ka ji malam nan da aka kawo don bai haifa bai yaya mu shi kenan sai sun takura mana. Da aka takura fita na kan tsaye ka za mu Kandala, kuma malam yana tarawa. A ina? A daidai babban layi. Malam ɗin, to ku bashi zai zo gidan nan ya same ni. Ban
ku na mata yaya za a ce ke ki fata wai kamar na gage mu jip jip barbatan su zo nan wata mai rawa a kashe ba na ce ne bai rawa ban yi ba gemin nan ƙarya ne suka yi da ni 'yan mata gabi wata ma cikin su ba kallabi ga sigara hannunka kana rawa kai halinka dai Allah sauwake ka shige a ɗin yara kana rawa ban yi ba gemin nan ƙarya ne hankali so ba kake sai ba ka hankali yara ma kanana sun san da kai ko ka gyara hali ko in tafi kai rawa kai malam kai rawa ban yi ba sai gida mu sai malam yayi rawa ban yi ba mai girman banza gemin nan mai girman banza ƙarya ne zamanin da yara na ƙarya ne bayan su tafsiri ma na je dangane da tarbi na ma hannu malaman kalamansa da zafi ne gabansa har kuka ma na yi ban yi ba ban yi ba gemin nan ƙarya ne saboda annabi yana su zo su kulla mai shiri shi mun karya tsofai da ni zan je yawa tsofai da ni zan je yawa kallon a shiga tsakanina da ke a raba mu shekara 90 da yin auren mu da ke auren saurayi da budurwa saboda Allah haba kankana kan ki biyo yayan zamani kankana mai nale na bayana mai yake sama min farau ko na mai farau kandala wayo farau kandala ya Allah kandala